ina kadaraki ina yabo da sauti mai daga ambato. Ya umma kar wani dalili yasa a bar gini na ya rubuto. Ina da kyakkyawan zato cikin ku ainin nuri. Shehu Tijani alkawarin ka ne, ya kura zato fitinanne, ya kyautata sashe rayuwar mu, zaton mu ya wanzu sananne. Alamari bayyananne da Ahmadu muka tasiri. Shehu Tijani alkawarin ka ne, ya kura zato fitinanne, ya kyautata sashe rayuwar mu, zaton mu ya wanzu sananne. Alamari bayyananne da Ahmadu muka tasiri. Ya umma kar wani dalili yasa a bar